Salamun alaikum ga ku uwana, na gaishe da kowanku barka da rana, musamman musulmi na yankin arewa. A farkon zuwan wanga cuta korona, ƙasa ta ɗauke ta ɗaukar sakaina, ana dariya har da mai ƙyalƙyalewa. Kawai sai korona ta bullo da aiki, ta jefa mu tarkon hannun masu mulki, suna zara saƙar a bakin abawa. A da 'yan watanni kaɗan baya-baya akan wanga cuta koronar maraya, fasihanmu sun gargaɗin faɗakarwa, sukan ce mutane ku dawo mutuba, bala'i yakan cinye yaro da babba idan ya taho taliki bai hanawa. Ƙasar China can an ka faro korona, ta ratsa ta jirgi ta zo har gidana, ta hannunsu manya ta hau zagayawa. Talakkanmu bai san hawa ko kwasauka, yana zaune ɗakin sayumbu da buka, ta shafai ta fiska dubu sai daɗawa. Wajen yin ibada a ce wai korona da hulɗa da juna, a ce wai mu daina, mutum ya zamo shi ake wai gujewa. Ku duba akan wanga cuta korona, ake kora kowa gida don ya zauna, da ɗai ba a lura da yunwa kashewa. Ku gane fa yunwa da tsoro biyun nan, idan sun ka kama ka sai an ga wannan, kamar dai tufafi a fili sakawa. A yau gashi dukkansu sun mamaye mu, musamman korona tana razana mu, mu tsere gida ba guda mai fitowa. Ɗayar ko tana can a lungun kusurwa, ta damƙe ka dolen ka sai kai fitowa. Da yunwa da tsoro mutum bai iyawa, kawai gashi kowa a yau sai da jambu, muna wanke hannu kamar an yi kambu. Korona kazama kina takurawa, talakkanmu ya sha wuya wanga zango, macuta anan sun kamu. Buɗe shago na cutar mu kaiton ku 'ya'yan zubarwa, akan wai a nemo abinci a bada, a ce malamai ko ina a ibada, kawai sai a kulle mu wai an tarewa. Muna ji muna yin gani don ku gane, cikin asibitocinmu kowa a zaune, kawai babu kaya na aikin riƙewa. Idan ka yi tari a ce wai korona, kana zazzaɓi ba batun ma a auna, ma da gangan ake makalawa. Dukan wanga jibi ta gun shugabanni, ya bullo gaba ɗaya cikin 'yan awanni. Kuɗaɗen korona suke wawashewa, yasa dole sai mun yi kishin ƙasarmu, musamman jihohin arewar gatamu, a mulki mu zaɓo aminai sakawa. Bayanin a da can fa mun ji shi baya, wajen kakanni kar mu zazzauna baya, ƙasar tamu ce kar da ɗai mun sakewa. Sukan cewa mu kun ga daular arewa, wajen shugabanci idan kun sakewa, wataran za ta zam durkushewa. Kabilu su cuce ku arnan makota, da ƙarya da cuta su nannar kasata, su danne ku dukkan ku ba mai ɗagawa. Su mai ku bai ku zauna da yunwa, a kulle ku ba mai fita noma dawa. Tufafin ku tsumma abin daddagewa, kawai zuciya ta mace ba tunani. A tsari kamar babu ma shugabanni, da cuta da yunwar ka ba mai kulawa. Ƙasa ta ku amma a kyale ku boda, a kwace mukaman da ku kun ka gada, iyaye da kaka ya zamye kushewa. Ku zauna a bukka gidajen karare, wuta babu kullum idanu a zare, kuna ji a zage ku ba mu hanawa. Haba 'yan uwana ku leƙa ƙasata, ina ne talauci ya nuna a fata, da ci baya wannan batu sai arewa. Muradinmu shi ne miya ta jimagi, yawan namu ya zam yawan 'yan agwagi, rago na gaba jarumi na kusurwa. Ƙwarewarmu na nan wajen karya doka, misalinmu shi ne ruwan marka-marka, ya rushe gidaje tsiro ya kashewa. Wajen ci da bacci a nan mun fi himma,
gaba ɗanmu kowa yana doka hamma abin tausayi mun fi son shakatawa. Arewar mu mata gwanaye na guda, mazan ko alayi tufafin mu dauda, anan za mu zauna muna shantakewa, iyalanmu kullum ciki ne da goyo, haba kai bahaushe gwanin nuna wayo, ka gane fautar kana ɗan taɓawa, idan tajiri ne gwanin aure-aure, ya auro baƙaƙe ya auro farare, ya barkatai duk gaba ba kulawa, su taso da sata suna shaye-shaye, da ‘yancinsu ‘yan mata sun saba gaye, suna karuwanci halin tamfatsewa, idan ko fakiri bahaushe ya taso, yana ƙi a mulke shi ko da yana so, gida na iyalinsa ce mai ginawa, ta koya wa ‘ya'yan shi tallan gurasa, yawo na banza a bangar siyasa, kuɗi son shi tasa wasu ba hanawa. Abin tausayi dubi malam bahaushe, da yunwa jiki nai makoshi a bushe, mutuncin shi ‘yarfan biyar kan sayarwa. Cikin rayuwa na shi san babu tsari, yana kwance sai son jiki ga kwaburi, kawai shi a yau za a zo ai gamawa. A wannan ƙasa ta mu in har ka duba, ta fiskar siyasa da bauta wa rabba, mutanen kudu ba su son ‘yan arewa. Zama tare amma a rai an yi ɗaiɗai, dalilin kwa shi ne uwar ce guda ɗai ta haife mu sannan ta hau jarrabawa. Cikin kaddara sai akan mata fyaɗe, ta ɗauko ciki duniya na ta zunɗe, ta haife su shegu magabtan arewa, arewar ta cishe su dan basu kowa. A yau gashi su ne suke yin ɗagawa, tufafi a dakun gaba sassakawa, da gero da dawa kuɗin auduga ne, gyaɗa har da shanu a bar tone-tone, da su an kayo rijiyar mai cirewa. Kawai sai su zo yau batu kan korona, a kwashe kuɗaɗe aje can a ƙona, arewar mu ba ma mutum mai kulawa. Ana kakkashe ‘yan uwa can a yamma, gabas dubi Kanuri an ɓadda dama, kisa ya zama kwalliya nan arewa. A rana a ɗauran mutane 80, 100 ko komaitan a yanka tsakanin gurubi na rana gabanin fitowa. Musibar gata afkuta mamaye mu, kisan rai arewar mu ya takura mu, kiyashi da ‘yancin samu an hanawa, bakar gwamnatin nan akan wai ta dawo, batu kan ta'adda tsaron nan a kawo, kawai sai korona ake tallatawa. Kashe di muke shugabannin arewa, su mu gwamna, ku duba shi wawa, muradinsa naira da hutu habawa. Mu zaɓe ka domin wakilcin arewa, a tserewa yunwa tsaro a yi tsarewa, kawai sai ka kyale mu ba ka kulawa. Musulmi a yau ba dabarar siyasa, a dukawa arne a ce mardiyasa, kawai dan a mulki ana son daɗewa. Kwakwalensu tamkar kwakwale na birrai, kuɗaɗe su sace su miƙa su turai, tsurut ɗan kaɗan za su zo su yi rabawa, bayanin ga mai hankali za ya gane, misali a haƙƙi a ce na kasa ne, sukan baka kwai sai su ce kai afawa. Ku gane fa kwai bai zamowa abinci, mugunta ina za a ce mai azanci, bayanai da Hausa abin karrarawa, abin kai ta wai sai mu karɓa mu gode, muna jamsa godon ɓuri hanku hande, a Facebook da YouTube muna sassakawa. Fa haƙƙin mu titi na jirgi da mota, a samar da haske tsaro babu mita, kawai jar ƙasa za a zo a yi zubawa. Fa haƙƙin mu dukkan gari a yi drainage, kawai sai a ɗora mu tsari na manage, da an yi ruwa sai gini zubewa, a samar da tafki ƙasa ta yabanya cikin damina, ai ta noma kiyaya a rani, a sake tsirowa, kawai sai a zo lambatu za a tona siminti kaɗan sai ƙasa, dubi ɓarna a can unguwar gefe lungun kusurwa. Abin ma da kunya, iyalansu na can ƙasashe na turai, abincinsu na can, ku duba mutanen gaba tausayawa. Batun ilmu
yau babu mai so ya furta na allo da boko abin ya kazanta a yau jami'o'inmu duk an rufewa. Da dama akwai malamai 'yan private ta nan ne abincinsu sun seta target diyan malami babu mai tallafawa. Korona bala'inki ya illata mu dalilinki an kori almajiranmu karatu na ƙur'ani zai durƙushewa. Abin tausayi dubi almajirin nan ƙauyen da mota ta mai toliyan nan ce shi ya kawo korona habawa. Kawai an ga dai bai da galihu ne ma iyayen shi aikin su kiwo da noma ya sa alhakin kansa an kai sakawa. Idan har ka duba cikin zamanin nan batun shugabancin baki ɗan ƙasar nan kaɗan ne ƙwarai masu aikin yabawa. Yawancinsu daula da naira suke so siyasar mu kullum muradin su kwaso kuɗaɗenmu komai abin ba a cewa haba shugabanni na yankin arewa muradin ku sun mai da kowanku wawa a yau duk cikin naku ba mai ta cewa. Idan har kuna so mu bari yin kasheɗi mu bar kama suna a wake na kundi ku mulke mu tamkar tafawan balewa ku zam jarumai sai mu ce kun yi daidai muhimman mutane mutunci kamar dai ubagun musu dauna sai mu yabawa kamar murtala soje Allah ji kainai ku ɗauke mu ƴaƴan ku dan mun fi kannai idan kun kima mu da baya ragawa idan har da biro da sauran takarda a hannun mu tokar ku yo inda fama mu da waka kusan bai ajewa makamin musulken mu kaya na yaki idan har da yawo a bakin mawaki kwarai za ya tofar shi dan bai hadewa gwani rabbi yau ga mu roƙo muke yi nufi duk na sharri ga mu kai kiyayi fishe mu wayan mu yayi gazawa magafta na bayin ka mun baka zabi ka jefa su rami su tattaka caɓi ka maishe su birrai gidan zu sakawa idan shugaba gun mu cuta yake yi ya ɗau wanga cuta korona a yayi cikin teku Allah ka sa yayi nutsewa idan ko ka sosai ka maishe shi jaki a lallafta kaya a kai nai kucaki ka maida shi mashin mu hau mu birawa halittarsa Allah ka sa yayi kusumbi ya zamto gajere baki ga fatumbi da sanko ga tsori ka sa su fitowa ku ce kun ji amin abokai da dangi mu daje da roƙo cikin wanga kanji du'a'in mu Allah ni bai hanawa batun na wasan ba habaici kashe di na danyo mu farka bacci mu gane korona da ƙarya hadawa ina yin salati wajen dan amina muhammad masoyi abin nuna kauna iyalai abokansa bana cirewa cikin baituka na 80 ajere da ƙarin 5 na yi batuna na more na fiddo bayani ina bayyanawa fa'ulun rufinta salamun rufeta korona bayanin kini na rufewa